Wata babbar kotun musulunci da ke garin Jihar Kano ta saki murya Ibrahim Kunya da abokinta Ashidi Idris Mai Wushiriya. A jiya ne dai babbar kotun da ke garin Jihar Kano ta saki waɗannan matasa guda biyu ne yayin da suka gama wa'adin zamansu a bursun ya ƙare. Babban kotun ba haka kurin ta cika su ba, yayin da kowanne a cikinsu sai da aka yanke mai tarar 20,000. Jama'a dai kar ku manta dai ku cigaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon domin nuna muku bidiyoyin da suke mai bawa jama'a da kotun haƙuri domin cewa ba za su ƙara ba. Ta cewa babbar kotun ita murja duk da cewa ta biya kuɗin belin, babbar kotun ta ce murja sai ta ringa zuwa asibitin Murtala domin yin goge-goge da shara har na adadin wata uku. To masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar A Ji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna subscribe, ka danna mana ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun sa. Shi kuma Ashiru Idris, wanda kuka fi sani da Mai Wushiriya. Babbar kotun ita ma duk da cewa Ashiru Idris Mai Wushiriya ya biya kuɗin belin da aka yanke mai, duk da haka babbar kotun musulunci da ke garin Kano ta ƙara tura Ashiru Mai Wushiriya masallacin sarki domin ya ringa goge masallaci yana yin shara har na adadin wata 6. Jama'a kar ku manta dai, har yanzu kuna cikin tashar A Ji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna subscribe, ka danna mana ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun saka. Duka dai a nan muka kawo muku ƙarshen rahotannin. Ku cigaba da biyo mu a cikin wannan tasha mai albarka domin samun rahotanni.